alhamdulillah irin tarbiyyar da suka samu a lokacin babu wanda yake
sani yace kuma ya sunan ki na sai da sai ya da baki na da ya sunan ki ina da shi ne da Abdullahi da ke da gama yace yi ni wala a angwarin ne sai ya koma shi sai ya musu malam sai na ba da wasu to daga nan su malam kuma suka aiko gidan mu da haka to a nan abin da ke so mu yana so mu so mu ɗauka a rayuwar su malam tun daga zuwa zance kuma da tun ya zo zance zai tambaye ni a ina nake a karatu farkon a farko ina gomoniya da ba zan taɓa mantawa ba saboda haka sai muna ɗorawa haka ake zance yanzu sai muna ɗorawa a karatu da mu kuma yawanci ni da kike ba mai zance ne saboda ba zan ce komai ba zai zo na yi sun da kai yana zai canji yawa a haka alhamdulillah dai an zo an yi aure kuma zamantakewar auren mu mun yi iya wani da nufin da zamantakewar sai da sarara da imam ali na mutum ne mutum kiyayewa rashin wato kamar kan mutum ya ɓata ma wani rai a cikin tsakankanin mu kuma shi yana da tausayi da kawai abubuwan da ba dole ba ne a kai na ba zai bari ma ke yi ba ni ne kan so ce zan yi saboda samu lalaci ko ya ce ku bar shi ba bukata to alhamdulillah rayuwar mu na gwagwarmaya a kuma gaskiya asibita mu da yara mata shida da kuma yanzu muna da jikoki 13 maza 7 mata 7 a yayin da ni sai da ce ba da su ne ƙara aure kace shi abba ka gani ina ta haifar 'ya'ya mata ne kada a zo tashin kiyama a ce kai ba za ki shiga aljanna ba don yana mana dole aure ya haifi da namiji ne mun faɗa sosai da ce ba ki da wannan faɗan ba ya ce mu ba ki ka hana ni aure ba ya ce I'm not interested ya ce I'm not interested ya ce za ki jikoki maza ya ce ki sani ɗa namiji bai ɗaɗa ne a ƙasa ba haka ya ce ya'ya mata da Allah ya bani Allah ya musu albarka sannan ya ce Allah ya bani abin da nake so a mace ba na buƙatar wata mace so cikin ji wannan da wannan yunkuri ne da iyawa da kulawa da Allah ya azurta ni da shi na ba shi ma da su ne kun gane ai wannan wani matsayi ne da wani mataki wanda yake so mu sisters mu iya kokarin mu na san muka ce rabu su kamar Imam Ali sistoci su kamar sai da zaka to ina so sisters ƴan uwana mu gudu tare mu tsira tare mu yi haƙuri Allah su kira ta cewa wala kunna mithla allazi alayhinna bil ma'ruf sannan yana cewa kunna libasun lakum wa antum libasun lahum lallai mu je mu yi tunani mu yi tadabburi akan wayannan ayoyin sannan kuma al'amarin harka wata rana muna tare da malam ɗin da yake ce mu yace mu malama yake ce mu ce malama ki sauna a ce kaza yace ba shi da gwagwato akan al'amarin sai da kuzarilla yace mu za a ci da sai 100%. Duka kwanan za mu iya kuku mu ce wula ga sai 100%. Sai ce mu wula mu ce ga sai 100%. Zan takaita magana na kun san waƙihan na tattaki. Labarin da ya zo gare ni da aka sa bom ɗin. 'Yan jarida suka zo su yi hira da malam Tuni. Sai yake ce musu duk wanda ya saurari BBC a lokacin yake cewa ko da mutum ɗaya ne sai ya kai Zaria ko da za ku ta sa goma-gomai a hanya mutum ɗaya sai ya isa Zaria. Sannan police commissioner ya zo ya yi magana da malam yana kokari ya ce yana magana da malam Tuni yana cewa yanzu me za a yi ne ya ce ma Alhaji Tuni mu yi gaba
jajircewa da sadaukarwa na malam turu gaba ki ɗaya mu mazanmu da matanmu da yara da manya cewa lallai kan mu ji tsoron azzalumai ko da sakan ɗaya ko da sakan ɗaya. Sanda nake makaranta a Kaduna Polytechnic a shugaban makarantar ya tura mu malamai guda 4 zuwa 5 ya ce a ce mun na san waye malam turu suka tambaye ni suka ce mun na san waye malam turu ya ce na sani kin san waye zaki aura ya ce na sani suka ce kin san cewa shi dan tawaye ne ya ce na sani ya ce don asan shi dan tawaye ne shi ma shi ya sa ma nake tsaye don kulle bakin su suka tashi suka yi gaba ba su ƙara yin magana ba saboda haka wannan bawan Allah mutum ne mai jajircewa wanda ya sadaukar da rayuwar shi da baki ɗaya ka jam'am da Allah mu da yake sarki saboda haka mu yi koyi da shi ba kowane shekara a ce ana taron ba ta kuma da shi ne muka ɗauka a misalsalar rayuwarsa na mai gaskiyarsa haƙurinsa jajircewarsa zamantakewarsa da iyali tarbiyyar 'ya'ya da kuma ba su karatu na addini da na boko yana da kyau ɗan uwa a kalli rayuwar malam turi a yi koyi da shi